abun kunya ya kare muku, ba babba ba matsakaici ba yaro. Ko 'yan ɗariƙa duk da raunin hujjojinsu amma sukan yi kankabba wani lokaci su ce a zo a yi me a zauna, domin kankamba ce kasada ce ɗebo ruwa a kwando. Baka shirya baka ce aji. Kun sake jin maganar mai raƙumi? Kun sake jin maganar mai hankaka? Mai hankaka dan ya zille ta yayi su waliyai ba sa iya muƙabala. Yace da an zo kawai jazaba ce take ɗiban su sai hujjojin su bace. To kaga dai ko ba komai ya zille ai. Tuni kaga zakara ya bashi sa'a. To tunda ya ce maka shi da an zo hujjojin ma jazaba ce za ta dauke shi ba zai iya ba, to ai kaga karka bata kanka lokaci. To shi wannan ya kiya fito ba zai iya ba, amma ya kama can yanzu dai gashi an ga babba girma ya faɗi raƙumi ya shanye ruwan yan tsaki. Wai in an natsu da shi zai bada hujjar kuma sai kirif ya kashe waya, natsuwa kenan ya cika wandansa da iska. Wallahi tafarkin sunna shine tafarkin shari'a. Tafarkin sunnar manzo Allah shine tafarkin shari'a. Tafarkin da ya dace da hankali da tunani da kuma uwa uba nassi. Duk abin da ahlus sunna suka ce maka gashi ga ayarsa, gashi ga hadisinsa, gashi ga maganan magabata. Amma wani labari da nake samu, yan dariƙa sun yi ƙwarya-ƙwaryen kwamiti suka ce to aje a gwada mai raƙumi a gani, ai masa rahazan kan a zo, saboda in an zo shura kwamitin akwai yan izala, to bari a gani zai iya. Da kansu suka ce wallahi ba zai iya ba. Suka ce wallahi ba zai iya ba. A gaban mu ma mu mutanansa bai iya ba, bare ya zo gaban yan izala, wallahi ba zai iya ba. Haka a rufa yar mallan ta yi cikin shege. Kun sake jin an daga maganar? Daman wancan ya ce daman ba za su iya ba, ai shi sufi baya muƙabala, ai shi sufi da an fito da dalilan sai ma'aiki ya bayyana sai jazaba. Ƙarya ne, shedan ne zai bayyana. Ba inda annabi zai bayyana ya batar da hujja wani, sai dai ma ya ƙara hujja. Alam ati biha bayda naqiya. Yanzu dan Allah duk bayan wannan hujjojin wai kana buƙatar sai an ce maka ina ne addinin ka na gaskiya yake? Ina ne zaka bauta wa Allah da hujja da dalili? Manzo Allah ya ce da shi ka ce qul hadhihi sabili, wannan ni shine tafarki na, ad'u ila Allah, da nake kiran mutane zuwa ga Allah ala basira, akan hujja, ala basira akan hujja, ana ni wa man ittaba'ani, da duk wanda yake bi na. Ma'ana duk wanda yake bin manzo Allah baya tsoron me a ce kawo dalilin ka, saboda yana da shi. Ba abin ahlus sunna bashin hujja. Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanni dan ku ceci al'ummar ku, dan ku sauke nauyin da Allah ya dora muku. Duk inda aka samu tankiya da cacan baki ta addini, a zo a zauna. Ba fada. Mai abin fada baya fada, sai dai ya fada. Da an yi haka an gama. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ka ceci masu raunin imani cikin al'ummar mu. Akwai abubuwa marasa daɗi da suka faru a wannan gari, wanda yana buƙatar mu mai da hankali wajen addu'a da jajantawa. Abu na farko, wani bawan Allah ladani da aka yanka a unguwar Hotoro. Allah madaukin sarki ya karɓi shahadarsa. Allah ya yafe masa. Allah ya kare mana irin wannan mugun ji da mugun gani a cikin al'umma. Akwai mutanen Gwarzo, Lakwaya, mazaɓan Lakwaya ko, wanda aka far musu, ina jin a daren Lahadi, aka kama waɗansu, duk da waɗansu sun kubuta, kuma aka tafi musu da shanu, kusan shanu 40 kamar yadda kafafen watsa labarai suka faɗa. Allah madaukakin sarki ka kare faruwar irin wannan. Allah ka dawwamar mana da zaman lafiya a wannan gari da dukkan sauran garuruwan musulmi. Waɗannan ayyukan ta'addanci Allah ba za mu iya ba wanda zai iya sai kai. Allah ka iya mana. Allah ka kame hannun dukkan wani mugu daga cutar da al'ummar musulmi.
Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya shugabanninmu Allah ka sanya musu kishi da tausayi kuma ka ba su dabarun aiki waɗanda za su yi don al'umma su samu lafiya da zaman lafiya. Jami'an tsaronmu Allah maɗaukin sarki ka dafa musu, ka taimaka musu, ka tsarkake zukatansu, ka ba su damar su yi aiki tsakaninsu da kai. Allah maɗaukakin sarki ka wanzar mana da zaman lafiya a jihar Kano. Allah maɗaukakin sarki ka yaye mana dukkan kuncin rayuwa. Allah ka raya mu da imani ka kashe mu da imani ka tashe mu da imani dan rahamarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.